Sando, ina jinka. a Kaduna State na ji an ce kai ka san iya adadin mutanen da suka kamu da wannan cutar coronavirus. Akalla sun kai mutum nawa. Akwai wasu mutane wanda aka samu bangaren gefen mu ko kuma a cikin jikin mu sun ba da wannan kalma. Kana ji? Yanzu kana ji? A karanci a Kaduna gaba ɗaya mutum nawa ne suka kamu da cutar ake ma magana. Na rantse da girman Allah babu iyaka. What? Za su tashi da lashi babu iyaka. Za su kai nawa kenan? Na rantse da Allah. Za su iya kai nawa? Ai za ka iya kimantawa. To ni dai sai dan kawo irin dai shashin nawa. Ma'ana babu iyaka a cikin Hausa wallahi tallahi suna da yawa. Bangaren Kano kofa babu kofan da ba a same su babu iyaka ba. To wayannan da man suke motar su daban. Hakan ma Abuja bangaren su wayannan suna a jirgin sama ne. To amma na ji an ce kai magana da coronavirus na ai. Da kenan amma yanzu ban sani ba. Da in na yi to kofa gida. Na yi zugum to ni dai ta shashi na abubuwan da nake ji da ba irin yanzu ba. Da kana da su. Wallahi amma yanzu ka warke. Har ga Allah yanzu kyakkyam nake ji na. Ai wannan bangaren jin daɗi ne kuma daban kasa.